lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa. Komai yakan sauyawa sai mu yi haƙuri. Allah sarki shi ke da ikon komai zai mana magani. Lamarin rayuwa muke ciki, ya Allah kai magani. Wani yayi kuncin bakin ciki, wani ko da idansa bai gani. Lamarin rayuwa bakin ciki, wani yayi dariyar farin ciki, wani halin bai misaltuwa. Lamarin rayuwa. Kai da dukkan alamu yarinyar nan sun tsaya a sawun takalmin ta nan. Jesse, me ciki. gashi, Ya kai. loki. Ah, Ima yana da shawara ma. bayar mana in za ta yi amfani. Ya kamata mu zo mu tafi gida tun safe muke nan ba Fulani ba ko agwai guna ne. Ni wallahi na gaji fa gaskiya ne ko har ba ku ji ruwa ake yi ba ne? Ba ku ji ne ruwa ake yi ba? Dalla ga fara can dalla. Kai shiga jejin nan zami. Duk inda yarinyar nan take dan ba za mu koma mai gida Fulani a haka ba. Duk inda kake sai mun nemo yarinyar nan. Ba za mu koma mai gida Fulani a haka ba. Ku zo mu tafi gida. Lamarin rayuwa, Tunnan yana yin kyau. lamarin rayuwa. Kasuwan ma ko yau ba ma ciniki a gurin. Allah ya taimaka. Lamarin rayuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka ta. An wani lafiya gida. Lafiya ne. Masha Allah. Patient ne da ni wallahi. Me yake damunta? Wasu ne suka dan dake ta haka sai take cewa jikinta na mata ciwo shine nace to bari aka kawo ta nan sai a duba ta. To, sannu baiwa Allah. To bari ta a bata magani. Lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa. Lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, Yawwa, wannan ta yi safa ta yi tare, wannan ma ta yi safa ta yi, wannan kuma ta sa uku a rana, amma kafin ta sa magungunan ta ci abinci. Dan ba a cin magani in ba a ci abinci ba, kuma ta samu bacci, a barta ta yi bacci kusan na awa hutu sai ta farka ta kanta. Allah ya kiyaye, bari in ta muku a leda. lamarin rayuwa, lamarin rayuwa. Ledan ma ka zo kai ta abu. Kati kutun ku 3,000. Dakta kuma ya kai 3,000 kuma To ba komai lara kuɗi yake ba. gaskiya ne. To alhamdulillah. Kuɗin shari'a ne. Sun cika 3,000. Allah ya kiyaye. To alhamdulillah. Ya Allah ya kiyaye. To alhamdulillah. Yawa, zo mu je. Lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa. Aminu alaikum salam. Ka dawo? Wallahi ba dawowa ne ba dai mara lafiya ce da nake tafi a bane an baka maganin da kira ke bacci. Shine dai ki tore ta din da kuma. Assalamu alaikum. Lafiya lau ina gajiya ya aiki. Ga ina kira kai emergency ka je ya dawo da Lamarin rayuwa, To mama ina ganin sai na dawo. To shi ne sai kun dawo. lamarin rayuwa, Kawo da ka lamarin rayuwa, Sannu ko? Kun je da
lamarin rayuwa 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 wani yare ne gane gidan lamarin rayuwa kamar ya kai kitin na ganga ajima lafiya kaga dakata na san dole akwai wani alaka tsakanin ka da ita yake faruwa Kai Amal ba zo nan insha Allah muna fakai. Wai Amal me kake masta me kake nufi ne dan Allah? Duk abin fa da ake a garejin nan kai kake nuna yawa. Shi zuwa leader fa abin da kai fa shi za su rinka fa koya da shi. Dan matsala ka samu. Abin da nake so ga mota can an kawo kai maza ka je ka. Allah yi sauri da Allah. Quickly. Bala, wai na isa ya abu. Sai kai ne kake so wani mutum. Ina zuko? Wallahi na manta ma na yi aikin nan. Wuce ka bi shi mana me ka tsaya? Wai kai ba ka da magana sai ta abinci. Yunwa? Yau sai ka cinye. Ko ka ga abinci a garejin nan? Au samun ido ma kake kenan. Ana kawo min abinci kana gani ko? Da lauri. Me kake cewa? Tare ta magana. Har wani magana kake kasa. Allah yaran nan na kusan ba ku yari. Allah gani kun gama kwarewa shi yasa ba kuke iskanci. To zan ba ku mini. Allah zan ba ku. Lamarin rayuwa lamarin rayuwa Wacce fa ka san nan ba shi uku za ka samu. dubin bar aikin da sai gobe saboda kaga magarba ta yi Haka ne, ni kana na gaji, to amma kai ka riga ka san yanayin wannan. Sai samu kawacin da an fara aikin a gama. wani ba garin magarba ta yi ne ba da isa tafiya za su ba shi ba tafiya ne bari ko gobe da safe ina zuwa ko gama aikin ko sai mu tafi Ni kana na san aikin ba gamuwa zai ba, amma in san samu ne mu ƙarisa. shi ga Wai maganganun me nake ta ji kuna yi ne? Oga da wallahi oga ina ganin aikin nan da mun dan bashi sai gobe sai mu ƙarisa. Asta wai me yake faruwa ne akan kwana biyun nan? Aikin nan fa na ce yau nake so a gama a tura mutumin nan. Ai impossible. Wannan aikin yau za a gama shi, tomorrow gobe yayi nisa. Ba matsala oga sai oga. Aikin nan yau za a gama shi. Saboda totally mun yi alƙawari da mutanen nan yau za a kai. Wai master me yake damun ka ne kwana biyun nan ne? Saboda in dai ba aikin nan ba akwai problem saboda ya ce tura mar da motar nan duk yadda za a yi a yau din nan. Sai ka rika wani abu kana wani shigar da kai. Ba na oga. Yawa oga dama ina dan so zan yi wata magana da kai ne haka. Ai rabu da ni ina zuwa. Salamu alaikum. Ina ji. Salamu alaikum mama, an wani lafiya gida. Ya mai jiki. Gaskiya na ce dama yau ina tunanin ba zan samu dawowa gida ba. Kawai za ku iya kulle gidan saboda wallahi aiki a kai magana sosai. To a gidan sharu kawai sai a can zan kwana. Wallahi aiki a dan mana yawa a gareja. Ba ita mai jikin to sai a kuma kula da ita. Na wato shikenan. kayan da ko abu da kayan lamarin rayuwa lamarin